नमस्ते, मेरा नाम ईसा है। आपसे मिलकर खुशी हुई। Hi, welcome to Pleasure 24. My name is Isa. Nice to meet you. In this video, you will learn three languages: Hindi, English, and Hausa. In this series, we are going to learn the basic words of these three languages. Barka dai, sunana Isa, na yi farin cikin haɗuwa da ku. A wannan bidiyon za ku koyi indianci, turanci da Hausa. Ku yi subscribing a Pleasure 24. Danyavad, thank you, nagode. Danyavad, thank you, nagode. Bahut, a lot, sosai. Bahut, a lot, sosai. Alvida, goodbye, sai anjima. Alvida, goodbye, sai anjima. Kuch, something, wani abu. Kuch, something, wani abu. Kya, what, mene. Kya, what, mene. Chai, tea, shayi. Chai, tea, shayi. Fani, wata, ruwa. Fani, wata, ruwa. Aj, today, yau. Aj, today, yau. Kal, tomorrow, gobe. Kal, tomorrow, gobe. Nahi, no, a'a. Nahi, no, a'a. Chota, small, ƙarami. Chota, small, ƙarami. Bada, big, babba. Bada, big, babba. Sundar, beautiful, mai kyau. Sundar, beautiful, mai kyau. Acha, good, yayi. Acha, good, yayi. Bura, bad, mara kyau. Bura, bad, mara kyau. Kali, empty, babu. Kali, empty, babu. Tum, you, kai. Tum, you, kai. Bacha, child, yaro. Bacha, child, yaro. Gar, home, gida. Gar, home, gida. Ma, mother, uwa. Ma, mother, uwa. Larka, boy, yaro. Larka, boy, yaro. Larki, girl, yarinya. Larki, girl, yarinya. Kitab, book, littafi. Kitab, book, littafi. Con, who, wa. Con, who, wa. Kush, happy, farin ciki. Kush, happy, farin ciki. Kyun, why, me isa. Kyun, why, me isa. Naya, new, sabo. Naya, new, sabo. Furana, old, tsoho. Furana, old, tsoho. Fagal, mad, mahaukaci. Fagal, mad, mahaukaci. Bimar, sick, rashin lafiya. Bimar, sick, rashin lafiya. Beta, son, ɗa. Beta, son, ɗa. Beti, dota, ya. Beti, dota, ya. An, now, yanzu. An, now, yanzu. Kalam, fan, fanka. Kalam, fan, fanka. Tasbir, picture, hoto.
tasbir, picture, hoto. Egg, one, ɗaya. Egg, one, ɗaya. Do, two, biyu. Do, two, biyu. Tin, three, uku. Tin, three, uku. Char, four, huɗu. Char, four, huɗu. Punch, five, biyar. Punch, five, biyar. Che, six, shida. Che, six, shida. Sat, seven, bakwai. Sat, seven, bakwai. As, eight, takwas. As, eight, takwas. Now, nine, tara. Now, nine, tara. Das, ten, goma. Das, ten, goma. Namaste, hello, barka dai. Namaste, hello, barka dai. Haka, light, haske. Haka, light, haske. Jaldi, fast, sauri. Jaldi, fast, sauri. Jao, go, jeka. Jao, go, jeka. Come, less, kaɗan. Come, less, kaɗan. For our latest update, you can subscribe at Fleisure 24. Thank you for watching.